kana da labarin ko za a sanya kofi a garin kankara shi su A kankara kuma? a kankarin za a sanya shi. To wai kai a garin kankarawa kake tunanin zai sa Champions League? Mai koguna wani bawan Allah wanda ake ce mu koguna. Wai waye wannan mai koguna? Yanzu kai na fahimce kana so ka san sunan mai koguna. Alhaji Musu Bahu. Dama shine naji ana labarin ya sama babban